Dan Najeriya a kira ni da shi kunya nake. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mallam nan dai aka katin dan kasa. nan. To cire ne da Najeriya mai dalili ga. A cire kai daga Najeriya Amira kai Nijar. Wannan katin Najeriya ne. Menene amfanin zama na cikin kasa ta banda tabbacin zan kai gobe kullun cikin hadari nake. Kai mallam kana iya cire ni ko kamar da Nijar ko Koriya a. Mai gida ta za a yi a cire ka daga cikin katin dan Najeriya a mai da kai na Nijar. Shin wai daya saboda me yaka so a mai da kai Nijar? Saboda ba tsaro kasata kullun cikin tokaja muke shi yasa nake so a cire ni da kasata Najeriya a mai da Nijar. Salamu alaikum mai gida. Kwantar da hankalinka in kai ka inna za a hidda ka a maida ka cikin Nijar. Yawwa ɗan arziki. Amma kana da ba ciki ba tabbas kasa su bala'i. Matahi. Kai mallan koda ma wai ana mai da dan Najeriya ana mai da shi Nijar. Wanda yamma. Amma da tani mu dan ciwa ne. Daman zai je ya cuce shi ne. Ya saba ciwa. Koda ma ka ga ya ganshi da zubin kauyawa. Shine sa yake cuce shi. Ka gani ya za a mai da dan Najeriya ne. Kaje ma yake Kasa ga kasa ta mu sai Allah sauki. ya za a yi Shi gaba ne ma aiki na ni. Samu in zama dan Najeriya dan. Dan Najeriya a kira ni da shi kunya nake. A ƙasa ta an kawo wuta, a ƙasa ta har ta